אבו עוביידה. במבצע משותף נוסף, השב"כ וצה"ל תקפו את דובר החמאס, דובר ארגון הרשע הרצחני, אבו עוביידה. עכשיו... Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa a cikin wani farmakin ƙawance tsakanin dakarun rundunar sojin IDF da kuma rundunar 'yan sanda ta ƙasar Isra'ila, wato ma'ana Shin Bet, sun kaddamar da wani farmaki akan babban jagoran na ƙungiyar Hamas mai magana da yawun ƙungiyar, wato Abu Ubaida, inda ya tabbatar da cewa suna sa ran sun samu nasarar halaka Abu Ubaida a cikin farmakin. Sai dai ya bayyana cewa ba su da tabbaci har zuwa wani lokaci cewa ko Abu Ubaida sun yi nasarar kashe shi, amma dai suna sa ran cewa Abu Ubaida sun kawo ƙarshen sa a cikin farmakin. Sai dai ya bayyana abin damuwa cewa har zuwa wannan lokaci daga bangaren ƙungiyar Hamas babu wanda ya fito ya tabbatar da mutuwar ta Abu Ubaida, wanda hakan yake bayyana cewa akwai wani abin damuwa. Kowane lokaci Abu Ubaida ka iya ƙara bayyana a ji shi a murya ko kuma a faifan bidiyon sa, matukar har harin na ƙasar Isra'ila da a kaddamar bai yi nasara ba. Zuwa yanzu dai hankula da dama na Hamas a yankunan zirin Gaza da mayakan Hamas sun karkata a lokacin da ake yunkurin awanni kaɗan suka rage a shiga shekaru biyu da harin da ƙungiyar Hamas ta kaddamar na October 7, wanda hankali ya karkata akan yankunan Gaza a duk faɗin duniya. Ake sa ran jin martanin sanarwa ta hanyar faifan bidiyo ko kuma saƙon murya. Abu Ubaida ya fi da sanarwa, wanda hakan zai tabbatar da cewa tabbas Abu Ubaida yana raye ko kuma akasin haka. Duk da cewa ƙasar Isra'ila ta yi ikirarin halaka shi, sai da a cikin wannan bidiyon da aka wallafa, shi kansa firaministan ƙasar ta Isra'ila yana da shakku akan shirin da suka aiwatar. Kasancewa har zuwa wannan lokaci dakarun na ƙasar Isra'ila ba samu gangar jiki ko kuma gawar da aka bayyana cewa wannan gawar ta Abu Ubaida bace ba. Sannan babu sanarwa daga hukumomin Falastinawa ko kuma hukumomin ƙungiyar Hamas akan cewa an samu tabbacin mutuwar jagoran na ƙungiyar Hamas mai magana da yawan ƙungiyar Quds Force na bangaren Al-Qassam Brigade na Hamas cewa ya riga mai gidan gaskiya. Masana dai na hasashen bayyanar Abu Ubaida akwai abubuwa da dama waɗanda zai haska da kuma ƙara bawa Falastinawa ƙwarin gwiwa a cikin kalaman nasa. Kasancewar kalaman da aka bayyana ya yi sa 28 ga watan Yuni na baya, wanda su ne a matsayin kalamansa na ƙarshe kafin ƙasar Isra'ila ta kai farmakin, wanda ba a ƙara jin ɗuriyarsa ba. Kalaman su kasance sanannun kalamai wayanda suka ƙara haskawa tare da bada ƙwarin gwiwa ga al'ummar Falastinawa, musamman da ya ayyana yankin na Gaza, ya kuma ayyana cewa fafutukar da ƙungiyar Hamas take yi, Falastinawa su kwantar da hankalinsu, wani fafutuka ba za ta tafi a banza ba, tare da alƙawarta musu cewa nasara tana nan zuwa da izinin Allah a kowane wahala da aka shiga. Masu sharhi sun bayyana cewa saƙon da Abu Ubaida zai tura a gobe idan har yana raye zai taimaka gurin ƙara ƙarfafa alaƙar soji da ƙara bawa Falastinawa gagarumin ƙwarin gwiwa akan abubuwan da ya shiga da su a cikin yaƙin da ya gudana. Jawabin nasa zai ƙaryata kalaman ƙasar Isra'ila, sannan kuma zai raunana rundunar akan shirin da dakarun sojin ƙasar Isra'ila suke na mamaya, kuma zai ƙara wa dakarun Hamas da 'yan ƙasar Falastinu juriya akan gwagwarmayar da suka ɗauko. A yayin da hannun agogo ke ci gaba da tukawa zuwa wannan babbar rana mai muhimmin tarihi, hankulan al'ummar duniya sun karkata a yankunan Gaza, yayin da ake sa ran jin makomar Abu Ubaida. Shin zai karya shirin da yau kana tsawon lokaci a kan rashin jin ɗuriyarsa, tare da ƙaryata ikirarin ƙasar Isra'ila ta cewa ta samu nasarar halaka shi, tare da ƙarawa dubin dubatan al'ummar Gaza ci gaba da jajircewa akan wannan fafutukar da aka ɗauko.